Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne muku barka da zuwa tashar mu ta addu'a da addu'o'i da wurdai daga alƙur'ani da sunna. Mu ne muku kyakkyawan fata zuwa wannan tasha tamu. Muna fata za ku sami biyan bukatunku da addu'o'i da za ku roƙi Allah ya riga ya biya muku bukatunku. Mun gode. Da farko ina mata waɗanda mazajensu suke masu fushi, abu kaɗan sai fushi, abu kaɗan sai faɗa, abu kaɗan sai tashin hankali. Ba su samun kwanciyar hankali saboda wannan takura da fushi da mazajen suke ciki suke yi musu. Abu kaɗan tashin hankali, damuwa ta dame su. Wannan tashin hankali na sa musu damuwa, wata lokacin ma ya sa musu hawan jini ko wani ciwo. Insha Allahu Rabbi ga wata addu'a da za a gwada. Insha Allahu Rabbi muna fata da izinin Allah za a samu sauƙin wannan fushi, za kuma a sami kwanciyar hankali da fahimtar juna tare da izinin Ubangiji. Wannan addu'a ce za a riga a karanta da izinin Allah. Allah muke roƙa kuma muna fata Allah zai amsa mana addu'o'inmu ya riga kuma ya ba da abin da ake buƙata. Amma kafin wannan muna fata za ku yi mana liking na wannan bidiyo da subscribe na wannan tasha tamu, sannan kuma bayan kun gama gani a taimaka a yi share wannan bidiyo domin sauran 'yan uwa su riga su amfana. Mun gode. Wannan addu'a ita ce da za ku ganta kamar da take a nan gaba, za mu faɗe ta. Assalamu alaikum. Wannan addu'a ita ce za ki dan yi karanta wannan aya a matsayin kamar dan busa ko dan tofi a gabansa kamar yadda ba zai fahimta ba. Subuhul quddus rabbul malaikatu ruh so uku, sai kuma ki karanta Allahumma ja'al khaira bayna ainihi wa sharra tahta qadamayhi. Allahumma ja'al khaira bayna ainihi wa sharra tahta qadamayhi. Shi ma so uku. To insha Allah Rabbi za ki same shi ya riga ya zama cewa ya hankalinsa ya kwanta ya nutsu ba tare da kun sami wata matsala ba. Allah kuma ya haɗa kawuna cikin alkhairi, ya dawomar da alkhairi a cikin auren matayen namu da mazajen namu gabaki da ya sa albarka a ciki. Duk wanda ta riga ta ji wannan to ya kamata da Allah ta taimaka mana ta mana liking din wannan bidiyo, ta komai mana sharing na wannan bidiyo da wasu masu amfana. Muna godiya. Mun gode.